الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول المؤلف رحمه الله تعالى وصير حق وله تأثير لكن بما قدره القدير أعني بذا التقدير ما قد قدر في الكون لا في الشرع لا في الشرعة المطهرة أدرسي دمك كرنت وانا لتابنا سلم الوصول إلى مباحث علم العصول نا حافظ الحاكم الله مس رحمه in ba manta ba darasi dai gabata muna karanta wannan baiti na 155 inda malaki ke magana akan sihiri yana magana akan sihiri yau muna asabar wanda yake 13 ga watan 5 a shekara ta 1440 bayan hijira wanda yake daidai da 19 ga watan 1 na miladiya kenan shekara 2019 malai yana magana akan sihiri yana cewa wasihru haqqun wa lahu ta'siru sihiri gaskiya ne akwai sihiri kuma yana iya tasiri malai ce lakin bima qaddarahu alqadiru sai dai tasirin sihiri baya faruwa sai da abin da Allah ya kaddara in Allah ya kaddara ko da an yi sihiri in Allah bai kaddara ba abin da zai faru amma in Allah ya riga ya kaddara cewa wani abu zai samu mutum ai wannan sihiri sai zama sababi na wannan abu ya samu mutum to shine malai ce ani bi zat taqdiri ma kad qaddara abinda ake nufi da qaddarawa ma'ana abinda malai ya faɗa na qaddara yana nufin fil kauni shine al qada al kauni yace la fi la binna fil kauni la fi shari'ati al mutahhara ba wai yana nufi shari'a ta yadda da shi ba a yana nufin in Allah ya qaddara kaunan wato ya riga ya qaddara bisa qaddara wasa cewa abin zai faru Allah ta'ala ya sani cikin iliminsa wanda yake al-azali sannan Allah ta'ala ya sa an rubuta wannan abin cewa zai kasance a cikin lauhul mahfuz da abin da Allah ya kaddara to ba makawa sai ya faru amma a shari'a ba a yadda da sihiri ba sihiri an hana a shari'a domin kafirci ne kamar yadda zamu gani al-qada addini wa shar'i ko ash-shar'i qaddarawa abinda ya shafi addini da shari'a wannan shari'a bata yadda da sihiri ba amma kaunan kasancewar Allah in ya rubuta abu sai ya faru wannan kuma in abin nan aka yi sihiri abin yana iya samu mutun kaunan wa qadaran an gane ko akwai al-qada al-kauni al-qadari akwai kuma al-qada ash-shar'i addini to shine malai yake so ya bayyana kar ka dauka dan an ce abinda Allah ya kaddara yana na sihiri yana ya faruwa ka dauka cewa ko an yadda da sihirin ne Allah ya yadda da sihiri a'a Allah baya yadda da abinda yake fasadi inna Allah la ya'muru bil fahsha Allah baya umanni da abinda yake na alfasha na shirka na sabu saboda haka in aka kaddara kaunan sai ga abin ya faru muka ce malam ya kawo wannan magana ne saboda akwai wadanda suke inkarin sihiri sun ce babu wani sihiri ba sihiri me hujja su shine ayoyin da aka yi magana sihiri sai suka dauki lafuzan suka fassara su da irin fahimtar su da irin fahimtar su ayoyi da Allah ta'ala ya bayani sihiri a cikin alqur'ani sai suka fassara su da me da irin fahimtar su cewa annabi Musa alaihi salam lokacin da matsafa suka jefar da sandunan su sai ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a yukhayyalu ma'ana kamar ya zamo khayal kamar ba gaske ba kenan domin in khayal ne in an ce khayal da larabci ana nufin abin da yake kawai kai kake jin haka amma hakikanin gaskiya ba haka bane suka ce kaga an ce khayal kenan ba gaske bane sannan kuma suka ce a cikin ayoyin sihiri an yi bayani cewa wastarhabuhum sun firgita mutane kawai sihiri wani dabo dabo ne da zaka sa ka dan firgita mutane abinda basu san sirrin ba shikenan amma ba wai gaske bane suka dauki ayoyin suka musu fassara irin tasu suna inkarin wai sihiri shine malai yake musu raddi yace wasiru haqqun akwai sihiri kuma lahu ta'sir yana iya tasiri kuma qur'ani ma ya faɗa ai qur'ani ma ya faɗa sihiri yana tasiri domin yace yufariqu nabi bainal mar'i wa zawjihi abinda za a iya raba tsakanin mutun da mutun ai ka gaskiya ne kenan qur'ani ya tabbatar banda hadisai
da suka zo ga hadisi mun karanta sahihi na Bukhari da Muslim hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda take ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri wannan bayhudi ko haliful yahud Labid ibn al-Asam yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri to wannan ma suna inkari ya zo a Bukhari da Muslim kace ko ma aina yazo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi amma sihiri ban ji su saboda in an ce amma sihiri zai iya taba ainihin wato matsayin sa na manzanci to amma an musu raddi domin hadisin qarara Aisha Allah ya kara mata yadda ta faɗa cewa abin bai shafi abin da ya shafi bangaren ainihin abin da ya shafi annabtar annabi sallallahu alaihi wasallam ba amma ya shafi abin da ya shafi mu'amalar sa ta rayuwa ce yukhayyalu ila annahu fa'ala shay'an wa lam yaf'alhu kamar yayi abu sai ya ga bai yi ba ko yana nufin abin sai kuma ba zai iya yi ba saboda haka shi ma hadisin raddi ne ga wadancan kuma ga aya ga hadisi sannan kuma ga maganganun magabata muka ce ahlus sunna manya-manyan malamai da aka yadda da su duk sun yi bayanin cewa sihiri gaskiya ne balma sun bayyana cewa wanda yake inkarin sihiri dan bid'a ne haka suka faɗa kamar yadda na karanto magana mai tsayi ta Imam An-Nawawi duk wanda yace babu sihiri to wannan ya zo da wata kagaggiyar magana wadda addini ya kore ta addini ya tabbata Qur'ani ya tabbatar da hadisi cewa akwai sihiri kuma yana iya tasiri kuma tasirin nan haka in Allah ya ga dama kaunan Allah ya kaddara sai abin ya gudana wai suna cewa to ko akwai ma amma sihirin kawai sihiru takhyil ne wato a sa mutun ya rika jin kamar kaza amma ba haka bane shine ake cewa dabo dabo a rika mutun ai masa abin da ake cewa rufa ido sai ya ga abu amma ya dauka ba a'a in Allah ya ga dama kuma yana iya faruwa ko ba haka ba ko muka ce sihiri abu ne da ya gudana tsawon zamani a cikin tarihin dan adam Qur'ani ya bamu labari ba wani manzo da za a aiko face sai mutane sun ce ya zo da sihiri in ya zo da mu'jiza ko ba haka ba Qur'ani ya faɗa haka saboda haka dai inkarin sihiri kace babu gaskiya abu ne wanda yake mukabara ce ma'ana girman kai ne da kuma kokarin ture abin da yake nassi ya tabbatar sannan da kuma waki ma'ana zahiri zahiri ya tabbata akwai sihiri tunda a rayuwar mutane wa muna gani ana yi din ko ba yi ba a raba mutun da matarsa yana son tana amma kememe wani abu ya faru ba a yi ana yi ba a hana mutun fita kasuwa ana yi ba a hana mutun ya kasa kaza ko ya mutun ya baga duk ana yi ga abuwa zahiri waki yana nunawa saboda haka inkarin wannan abu ne wanda yake mukabara ma'ana kamar abin nan ne wato mutun yayi fito na fito da abin da yake shine hakika zahiri to wannan game da abin da ya shafi cewa akwai sihiri da kuma nasoshi cewa nasoshi na alqur'ani da sunna sun tabbatar da shi malamin musulunci sun yi magana akan cewa sihiri gaskiya ne akwai shi amma duk abin da yake faruwa garkashin kaddarawa Allah ne in Allah ya ga dama abin da aka yi sai ga ya faru in Allah ya yarda in ko bai yarda ba duk abin da za a yi na sihirin duniya ba zai yi ba to sai bayani na gaba malai ce menene hukuncin shi mai sihiri to shine bayani na gaba malai ce wa hukum ala sahiri bit takfiri wa hadduhu al qatl bila nakiri wa hukum ala sahir kai hukunci ga mai sihiri bit takfiri cewa kafiri ne duk wanda yake sihiri ya kafirta wa hadduhu al qatl bina nakiri sannan abinda shari'a ta aje na haddi ga mai sihiri shine mai al qatl a kashe shi inda aka mutu yana sihiri to hukuncin sa a shari'ance shine a fille masa wuya shine hukuncin sa wa hadduhu alqatl bila nakiri malai yana magana akan hukuncin mai sihiri ne a shari'ance mai hukuncin mai sihiri shine malai ya faɗa yace hukuncin mai sihiri shine ya kafirta mai hujja akwai aya ta alqur'ani wacce take dauke da hujjoji ba ma hujja ba malai ya kai ce zamu iya daukan fuskoki da dama a cikin ayar wanda ke tabbatar da kafircin mai sihiri shine fadin Allah ta'ala aya ta 101 da 102 da 103 ta ayatul baqara ayoyi ukun nan zaka iya ciro ma'ana hukuncin kafircin mai sihiri cewa kafiri ne ta fuskoki da dama cikin waɗannan ayoyi guda uku farko aya ta farko ita ce aya ta 101 fadin Allah tabaraka wa ta'ala walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر
da kuma ayat da ke gabanta walau annahum amanu wattaqaw lama thubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamuna ayi ajere guda uku ayata 101 zuwa 103 duk sun tabbatar da kafircin misiri to fuska ta farko shine fadin Allah tabaaraka wa ta'ala lamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahu yayin da manzo izo gare su daga Allah wanda yake musaddiqun lima ma'ahum mai gaskata abin da ya gabata wanda ke tare da shine littafin at-taura kenan wannan aya ta sauka ne kamar yadda malami suka yi bayani dangane da yahudawa waɗanda suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi suna ta tambayar sa dan su kure ma aiki sallallahu alaihi wasallam amma duk abin da suka tambaya sai Allah ya ba su amsa to cikin abin da suka tambaya hadda abin da ya shafi sihiri tunda su yahudawa gwanaye ne wajen sihiri dama sana'a su ce yahudawa masu tsafi ne dama sun saba da sihiri tun zamani da daddewa sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sihiri shine Allah ta'ala yake ba su amsa cikin waɗannan ayoyi yace walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum yayin da manzo yazo musu daga Allah wanda yake mai gaskata abin da ke tare da sunan littafin Allah at-taura sai aka ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a dhuhurihim nabadha sai suka yi watsi su waɗannan sai aka ce fariqun min alladhina utul kitab wani shashe daga cikin waɗanda aka ba su littafi suka yi watsi suka yi jifa da mai kitaballahi da littafin Allah wara'a dhuhurihim a bayan bayan su sai yace ka annahum la ya'lamuna kamar ba san abin da Allah ya saukar gare su ba to sai malai ya ce fuska ta farko fadin Allah ta'ala nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah sun yi watsi da littafin Allah mai hukuncin yin watsi da littafin Allah kafirci ne yace imma dai zanto littafin nan at-taura ake nufi shi ma ai littafin Allah ne ko kuma zanto linjila abin nan alqur'ani ake nufi kowane idan suka yi watsi ne suka ki aiki da shi suka yi jifa da shi wannan kafirci ne kuma kar ka manta sun yi watsi da littafin ne suka musanya abin da yake akasin sa shine tsafi kamar yadda aya ta gaba ta nuna me yasa suka yi watsi da littafin Allah sun yi ne saboda suka riki wani abin da yake ainihin ya ci karo da littafin Allah shine malai ke cewa wannan watsi da littafin Allah ai shi kanshi kafirci ne a ce ga Allah ya aiko da littafi ka ki karba ka yi jifa da shi wara a zahrik a bayan bayan ka kaga wannan shi kanshi kafirci ne fuska ta farko kenan yace kaga wannan ya nuna cewa waɗanda suke aikata kafirci sun yi watsi da littafin Allah domin littafin Allah ya kore wannan bai yarda da shi ba sai suka dauki tsafi sihiri suka yi watsi da me abin da yake littafin Allah sannan kuma sai aya ta gaba aya ta 102 wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman kaga kenan sun yi watsi da wancan suka riki wannan me suka rika shine abin da shedanu suka kirkiro suka kaga suka yi ƙarya shine ma tatlu shayatin ma tatlu ai ma tataqawwaluhu wa tuzawwiruhu abinda shaydanu suka kago suka yi ƙarya suka jingina annabi sulaiman alaihi salam suka ce wai yana sihiri bal ma ya mallaki duniya da sihiri ne tunda zamanin sa shi ba abinda mai mallaka ba a cikin dukkan abinda yake duniya hadda aljanu da shaydanu da dukkan halittun Allah Allah ya mallaka masa a mulkin sa suka ce ai bai yi wannan mulkin ba illa da me da karfin tsafi sai suka yi ƙarya kaga sun yi inkarin cewa shi ba annabin Allah bane kenan ba manzo bane suka ce ai kawai tsafi yake shi yasa ya mallaki abin da ya mallaka shine Allah ta'ala ya musu raddi yace wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman bayan sun yi watsi da littafin Allah sai suka bi abin da shaydanu suka kaga suka yi ƙarya suka jingina ala mulki sulaiman ai ala mulki fi mulkihi ko wa ahdihi a cikin mulkin annabi sulaiman na cewa yayi mulki ne da karfin tsafi ba da wato mallakawa ta Allah ta'ala ba kaga malai yake cewa sun musanya littafin Allah da abin da shaydanu suka kago na ƙarya na sihiri shi kanshi wannan ai kaga kafirci ne a bar littafin Allah a riki abin da shaydanu suka yi me suka zo da shi rukun abin da shaydanu suka zo da shi kafirci ne ai a bar abin da Allah ta'ala ya umarni dama kuma shaydanu abin da suke umartar mutane shine su yi watsi da abin da Allah ya aiko manzanni su riki abin da yake na bata kamar yadda Allah ya ba mu labari shine malai yake cewa rukun abin da shaydanu suka zo da shi ai kafirci ne ga ma abin da aka rika na abin da malamai suka dora mutane akai akasi wanda yake karo da umarnin Allah shi kanshi an ce kafirci ne bare kuma ma a riki abin da shaydanu suka zo da shi akai watsi littafin Allah shine fadin Allah ta'ala ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi
sai aka ce wal masiha ibn maryam sai aka ce ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan kaga a can ai kaga an ce su wa'ancan waɗanda suka riki ahbarahum wa ruhbanahum malamansu da masu ibada cikin su arbaban iyayen giji kuma bayan Allah da kuma almasihu dan maryam sai rike su mai arbab aka hada su da malaman da masu ibadar da kuma almasiha sai aka ce wa ma umiru illa liya'budu alhali ba umurce su sai dai su bauta Allah guda daya ka hanke nan sai rike alloli da yawa shine al-ahbar wal ruhban wal masiha ibn maryam kowane a matsayin Allah kamar yadda yazo a cikin hadisi aje dan hatim ya taba addinin nasara kafin ya shiga musulunci sai ce ya rasulullah da yaji wannan aya sai ce to ai ba ma bautawa malaman mu shi tunanin shi bauta shine a sunku ya sa goshi ma'ana kamar ayi sujjada shine bauta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku bi ko sa haramta muku abin da Allah ya halatta ku bi yace muna yi yace to tilka ibadatu ai bauta kenan kenan kaga ka riki wani abu kuma bayan abin da Allah ya umarni ai ka gani Allah ya ce an riki abin bauta to bare kuma a riki abin da shedan ne ma yazo da shi ai watsi da littafin Allah kaga wannan zahiri kafirci ne tunda shedan yana kiran mutane ne zuwa abin da yake na bata dan a tafi wuta inna ma yadu hizbahu liyakunu min asabi sa'ir kaga kira yake domin a tafi wuta kenan sun bar littafin Allah sun riki abin da za a tafi wuta wa yake tafiya wuta musulmi ko kafiri kafiri kaga ashe wanda ya riki tsafi ya riki abin da zai tafi wuta da shedan ya kafirta fuska ta biyu da malaka ya ce fuska ta uku farin Allah ta'ala wa ma kafara sulaimanu ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر النبي سليمان عليه السلام قريت da aka yi aka kaga aka ce yayi tsafi bai ba to amma Allah bai ce ba annabi sulaiman bai tsafi ba sai ce annabi sulaiman bai kafirce ba domin tsafi kafirce ne aka ce wa ma kafara sulaiman kaga yana ce duk wanda ya riki tsafi a sihiri ya zama mai kafiri ya zama kafiri karar wannan aya ta bayyana haka ta kore kafirci gaban annabin Allah wanda yake hashahu Allah ya tsarkake shi gabarin dukkan abin da yake na abin nan na kafirci ne kuma sihiri yana daga cikin ayyukan kafirci annabi sulaiman bai yi wannan ba sai yasa Allah ta'ala ce wa ma kafara sulaiman annabi sulaiman bai kafirci domin riƙa tsafi sihiri kafirci ne walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir shedanu ne suka kafirce wa Allah har ma suke koyawa mutane sihiri sannan fadin Allah walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir kaga shi kanshi ya bayyana cewa rikar abin da ake koya na sihiri kafirci ne kuma wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun kaga fala takfur wadanda aka jarrabu mutane suna koya mutane sihirin duk wanda yazo yace ina so ya koya sai sun masa mai gargadi ce kar kai sai yace fala takfur wa ma yu'allimani ashe koyan ma sihiri din kafirci ne ba yin ba kawai a koyan ma kafirci ne mutun yaje ya koyi sihiri ma yana warware imanin sa ne shi koyar sa ma sai ya dawo ya tuba tukuna ya da musulunci to bare kuma ya koya kuma yayi aiki kaga ya zama kafirci bisa kafirci kenan da sihirin wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahum fitnatun fala takfur to saboda haka waɗannan ayoyi guda uku sun bayyana me cewa lalle yin sihiri kafirci ne ta fuskoki da dama iya wannan aya guda uku waɗannan ayoyi sun tabbatar da me kafircin mai yin tsafi mai yin sihiri kafiri ne wa yata'allamuna ma yadurruhum fuska ta biyar kenan fuska ta biyar abu hudu na ambata in za a iya kiyayewa kenan da wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitna fala takfur da kun fadin Allah ta'ala wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'u shay'a wa laqad 'alimu laman ishtarahu wanda ya musanya shine manishtarahu ma'ana ya karba ya bar abin da Allah ya aiko manzo da shi ya karba abin da shedan yake koya mutane sihiri malahu fil akhirati bai da rabu a lahira wai bai da rabu a lahira dan wuta kafiri to saboda haka ta kowace hanya an kalla Allah ya tabbatar cewa mai sihiri kafiri ne dan wuta ne dan wuta ne waɗannan ayoyi guda uku sun tabbatar da haka kai akwai aya ta gaba ma yace walau annahum amanu wattaqau kaga yanzu an ce su dama su yi me su yi imani domin da sun me sun kafirta walau annahum amanu wattaqau lamathubatu min indillahi da a ce za su yi imani su dawo su yi imani su tuba kenan gabarin shirka da kafirci na sihiri su yi imani to da rabon da Allah zai ba su lada shi yafi alkhairi gare su a lahira
kaga wadannan ayoyi baka bukatar wani karin bayani ba, din mai tsafi kawai mai sihiri kafiri ne, kafiri ne, ba sabani tsakanin malamai akan wannan. Kawai inda aka yi sabani shine wai menene haddin sihirin da ake kafirta da shi, an yi sabani wannan ka, ma'ana meye iyaka gejin da za a ce ya kafirta mai sihiri. Amma dai maliki ta idan ka kalli lafazin sihiri din kansa, ai babu wani batun gejin da za a kafirta da shi, duk wanda ya shiga ai kaga automatically ya bar musulunci. In dai sihirin ne irin wannan da Qur'ani ya ambata, in dai shine wanda ya yadda ya shiga wannan harka ta sihiri, automatically ya kafirta, domin Allah ta'ala ya tabbatar da kafircin wanda yake sihiri. Koyan sihirin ma kanshi kafirci ne, koyan sa ma. Wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, koyan ma tukun, in ka koya fa zaka kafirta, kenan koyan kafirci ne, ba wai yin ba ma. Kaga batun cewa in dai sihiri ne hakika irin wannan na shedanci da ake yi na sihiri da za a koyi wannan tsafi, a ba wani batun wani wace iyaka ce haddu al-haddu alladhi yakfuru bihi, kamar yadda malami suke faɗa, wai wace iyaka ce idan mutum yayi sihiri zai kafirta. Ko da yake in ba a manta ba, mun yi bayanin cewa sihirin iri-iri ne. Akwai sihiri da ake cewa da shi sha'waza, aikin shedan da ake mu'amala da shedan, amma zai wahala kowane dangi ko jinsi na sihiri a ce babu shedan a ciki, zai wahala a ce wani ga wani dabo-dabo da ake yi babu shedanci a ciki, babu mu'amala da shedan da a cikin wannan. Saboda haka dai magana mafi inganci koyan sihiri da aiki da shi kafirci ne. In dai mutum ya koyi irin waɗannan tsafe-tsafe da sihirin, to zai bar addinin musulunci, zai zama kafiri. Kuma za mu ambaci nau'i-nau'i na sihiri, domin sihiri kala-kala ne, kala-kala ne. Malai ci gaba da cewa wahkum ala sahiri bit takfiri wa hadduhu al-qatlu bila nakiri, haddin mai sihiri ma'ana hukuncinsa shine a yanke masa wuya, a kashe shi. In dai ya tabbata da shaidu yayi sihiri, babu uzuri. Kawai an kama shi, shugaba zai tabbatar ayi bincike yayi sihiri, sai masa haddi, a sare wuyansa. Malai ce kama ata fi sunnatil musarraha, wannan hukunci ya zo a cikin hadisi sunna wacce ke musarraha, a fili ta yi bayanin haka. Ya ce min ma rawahu tirmizi wa sahaha, imamu tirmizi ya rawaito hadisi kuma ya ce hadisin ya inganta. An jundubin wa haka zafi athari, ya rawaito daga jundub dan abdullahi abnu bi katlihim ruwi an umari, an rawaito wannan daga umar cewa ya yi umarni a kashe dukkan matsafi, umar dan khattab Allah ya kara masa yadda. Wa saha an hafsata inda maliki, imamu malik ya rawaito hadisi daga Hafsa ummul mu'minina matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma fihi aqwa murshidin lisaliki, hadisin da yake shine aqwa murshid, mafi karfin abin da zai nuna wa mutum wannan hukunci ga duk wanda yake neman bayanin hukunci. Hadisi ya tabbatar, nana Hafsa ita ma ta ce ai mai a kashe matsafi, kamar yadda malam ya kawo. Saboda haka haddin matsafi abin da za a yi masa hukunci shine a kashe shi, shine haddinsa. Wannan kuma bila nakiri, babu jayayya akan wannan magana, ba jayayya, ya tabbata a cikin kamar yadda malam ya kawo a sunna musarraha ta yi bayani karara, matsafi kawai hadduhu qatlun ne, abin nan a sare wuyansa shine haddinsa. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi ya ce bab ma jaa fi haddi sahir, a littafinsa ya ce babin da yake bayanin haddi na mitsafi, ya ka hadisi ya ce an jundub qala, daga jundub ibn abdullah Allah ya kara masa yadda, ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce haddu sahir darbu bis sayfi, haddin da za a yi wa matsafi a sare wuyansa da takobi. Sai ya ce hadha hadithun la na'rifuhu marfu'an illa min hadha alwajh, wannan hadisi ba a rawaito shi marfu'i ba, ma'ana izuwa ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam sai ta wannan fuska din da malai ya kawo. Sai yayi magana akan isnadi, sai ya ce wa isma'il ibn muslim al-makki yudha'afu fil hadith min qibali hifzihi, akwai masu ɗaya daga cikin masu ruwaya hadisin shine Isma'il ibn Muslim al-Makki, malamai suna cewa yana da rauni a haddarsa. Sai ya ce wa Isma'il ibn Muslim al-Abdi al-Basri qala wakiya, kuma ɗaya daga cikin malaman hadisi wakiya ya yi magana game da ɗaya daga cikin ruwa na wannan hadisi shine Isma'il ibn Muslim al-Abdi al-Basri, ya ce shi kuma siƙa ne. Wa yurwa anil Hasan, kuma wannan magana, wannan hadisi an rawaito ta hanyar Hasan al-Basri. Sai imamu Tirmidhi ya ce was sahihu an jundubin mawqufa, sai dai abin da ya fi kwanciya a rai, magana mafi inganci wannan hadisi ko wannan magana
an rawaito daga Jundub ibn Abdullah amma mawquf shi ya faɗi wannan magana yace wal amalu ala hadha al hadith inda ba'd ahli al ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim kuma ai wannan hukuncin da hadisin ya faɗa shine wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hukunci da shi wa ghairihim da ma wasunsu to amma yanzu misali haddi ne kuma abin da ya shafi jini shin kana ganin sahabi zai yi magana kawai min indi nafsihi ijtihadan wannan hukunci ne wanda yake lahu hukumu arraf ba za ka ce wannan hadisi ma'ana ra'ayin Jundub bane saboda mutun zai fadi ra'ayi akan jini a kashe mutun a ce ra'ayin sa ne fahimtar sa ce ai wannan haddi a'a manzon Allah ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallama kuma gashi ma ya samu me mutaba'a a cikin hukuncin daya daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashidin Umar ibn Khattab ya tabbatar da wannan hukuncin kai kenan hukuncin ba wai ko da yake isnadin hadisin an ce akwai magana akai amma hukuncin marfu'i ne lahu hukmun rafa saboda alaka ce da jini a kashe mutun wannan kuma ba karamin al'amari bane haddi ne na shari'a ba zai zama ra'ayin sa bane kawai fahimtar sa ijtihadi bane a'a wani hadisi za a ce yana da hukunci na raf'i ma'ana a jingina a kai shi ga manzon Allah sannan don ba wanda yake bada shari'a irin wannan abin da ya shafi haddi in ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sannan ga kuma nace ya samu karfafa a wajen wasu sahabbai daga cikin akwai Umar ibn Khattab kamar yadda zamu karanta ya aika yace abi sassana ainihin daular musulunci duk inda aka tabbatar da matsafi a kashe shi inji Umar ibn Khattab sannan kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafsa ita ma ta sa an kashe wata da ta yi mata tsafi kaga ashe abin ya tabbata cewa sahabbai sun yi wannan hukunci bare kuma ga Umar ibn Khattab yayi hukunci da wannan hukunci kai ka san cewa magana ce wato da ake kaita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka malam yake cewa wannan hadisi isnadin hadisin da ce akwai magana amma dai ya tabbata a cikin maganar shi Jundub dan Abdullah al-Bajali Allah ya kara masa yadda sannan kuma wannan magana ta tabbata daga Umar ibn Khattab shine yake cewa bayan ya ce an Jundubin wa haka za fi athari sai ce amrun bi qatlihim an yi umarni da a kashe matsafa ruwiya an Umar wannan magana an rawaito ta daga Umar ibn Khattab Allah ya kara masa yadda wanda ya rawaito shine Imam Ahmad da kuma Imam Shafi'i duk sun rawaito wannan riwaya daga Umar daga Sufyan dan Uyayna daga Amr dan Dinar yace annahu sami'a Bajalah ibn Abd yaqul yaji Bajalah dan Abd yana cewa kataba Umar ibn al-Khattab Umar dan Khattab lokacin yana shugaba ya rubuta takarda ya aika da takardar sassa na daula ta musulunci aniqtulu kull sahirin wa sahira duk inda aka samu matsafi Umar yace ai me a kashe shi kala yace fakatalna salasa sawahir inji shi wanda ya rawaito yace mu ma mun kashe matsafa uku a inda muke an tabbatar masu sihiri ne aka aika da takarda daga shugaba cewa a kashe matsafa kaga wannan ya tabbata a cikin aikin sahabbai saboda haka wannan shine hukuncin mai tsafi hadduhu darbatun bisayf sai yace wa saha an hafsata ya tabbata kuma ya inganta riwaya daga Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minina wato wanda inda malikin wanda imam malik ya rawaito a cikin littafin sa muwatta ma fihi aqwa murshidin lisaliki shi ma wanda yake duk wanda yake bukatar bayani ingantacce to ya tabbata ya koma cikin littafin muwatta zai ga wannan bayani din cewa nana Hafsa Allah ya kare da a gare ta ta sanya a kashe wata matsafiya da ta yi mata tsafi kamar yadda imamu malik ya rawaito yace bab ma jaa fil ghilati wasihr yace babin da yake bayani dangane da gila shine kisan gila da kuma sihiri a cikin littafin uqul abinda ya shafi jini a muwadda ya kawo yace an muhammad ibn abdurrahman ibn sa'd ibn zurara annahu balagahu labari ya zo gare shi anna hafsata zaujan nabi alaihi salatu wassalam qatala jariyata laha saharata ta ce a kashe wata baiwa tata da ta yi mata sihiri wa kad kanat dabbaratha da ta yi mata ma tadbiri mana hatta in ta baiwar ta ce in na mutu kin zama yantacciya ashe baiwar tana yin tsafi sai ta yi wa nana Hafsa tsafi fa amarat biha fa qatalat fa qutilat sai nana Hafsa ta ce a kashe matsafiyar da ta tabbatar cewa ta yi tsafi bayan bincike sai ta ce a kashe ta to kaga wannan yana nuna cewa hukuncin matsafi shine me darbatun bisai abisa dalilai na shari'a bal ma a cikin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su hadda Umar ibn Khattab wanda yake yana cikin khulafa ar-rashidin na biyu
kuma kowa ya san matsayin Umar dan Khattab. Saboda haka wannan shine hukuncin me matsafi, wannan shine hukuncin matsafi. To bayan yayi bayani sai ce hadha wa min anwa'ihi wa sha'bihi ilmun nujumi qad yati fadri hadha wantabi. Kuma yana daga cikin yanzu ma bayanin nau'i na sihiri. Yace ka sani hadha, yace bayan wannan wa min anwa'ihi, yana cikin nau'i wato nau'i na sihiri, wa sha'bihi da kuma wato gida-gida da dangi-dangi na sihiri, domin yana da sassa da yawa, ba abu ɗaya bane sihiri, yana da hanyoyi da yawa, yana da sha'ab. Sha'ab shine sihiri ba ta fuska ɗaya ake yi ba, abubuwa da yawa ake sihiri da su, amma duk hanyoyin shaidan ne. Yace daga ciki akwai ilmin nujumi fadri haza wantabi, akwai ilmin taurari, ana amfani da shi wajen tsafi. Fadri haza, ka san wannan magana, wantabi kuma ka lura da wannan magana. Masu abin nan harkokin taurari suna yin tsafi da taurari, ma'ana lissafe-lissafe da ya shafi taurari, ana yin sihiri ta irin wannan hanya din. Domin dama shaidan ya shigo wa mutane ta hanyar taurari, ya shiga musu da ainihin kafirci da shirka. So ana amfani da ilimin taurari wajen me, wajen tsafi. Shi yasa ban sani ba da Hausa, Allah gafarta malam, da Turanci dai na san sun bambance su a yaren Turanci, gaskiya baka buƙatar dogon bayani, amma da Hausa za su ce astronomy da astrology, duk kuma ilimin taurari ne. Amma idan an ce astronomy, shine ilimin taurari da zai sa ka gane al'amuran yanayi da hanyoyi da makamantansu. Domin idan mutum ya hau teku, zai iya wata uku yana tafiya a teku, gaba ruwa bayan ruwa, kana buƙatar sanin hanya. Idan abu ya rikice cikin dare ko cikin yini ma, ba za ka iya gane hanya ba. To in kai amfani da yanayin manazil na taurari, kana iya fahimtar hanya, kamar yadda ake ganewa a cikin hamada. To kaga wannan da kuma yanayi, canjin yanayi, misali sanyi, zafi, wane ne da makamantansu, wannan duk ana iya ganewa ta astronomy. Irin astronomy ana gane abubuwa da yawa da ya shafi yanayi. Amma akwai astrology, shi ma irin taurari ne. Shi kuma ana amfani da shi ne wajen leko mai gaibi, wajen leko gaibi, shi ne astrology a Turanci. Amma Allah ya gafarta mana, da Hausa ya ake cewa ilimin taurari kawai, sai dai a yi bayani a bambance. Babu da kalma guda ɗaya da zai bambance wannan da wannan. So kawai sai a ce ilimin taurari, sai a ce to amma ilimin taurari iri biyu ne, wanda za a yi domin gane hanyoyi, domin gane yanayi, wannan babu laifi. Wanda za a yi kuma ilimi na gane gaibi, leko gaibi, a ce za a amfani da shi wajen lissafin gaibi, to wannan haramun ne, shi ne tsafi. A ilimin hisabi daban ne, shi kuma ƙari ne akan wancan. Ana yin hisabi da taurari, a kuma ana hisabi da zane, ana hisabi da zane, shi ma biyu ne. Akwai ilimin hisabi da zai gaya mana nan gaba kaɗan, akwai hisabul nujum, shi wannan daban ne. Za ka gani a da irin lokacin da ake karatu a majallu, ka san da ana da jaridu da majallu, amma yanzu duk babu. Da akwai magazines, za ka ga ana sayarwa, mutane yan boko suna karanta, amma yanzu ka je kasuwa ma sai ga ba magazine, dan ba mai karatu. Duk an daina yanzu, an koma waya, an koma wani abin nan, ba jaridu da ake sayarwa. Za ka ga a shafi an ware wani shafi, za ka ga abubuwa 12, wayansu sura-sura, za ka ga kamar mutum da jikin rago, za ka ga wata kunama akrab, za ka ga wato abubuwa 12 ne, sura, wasu halittu 12, kowanne da sunansa. To in ka duba ƙasa, za ka ga wasu bayanai, wanda ya saba wannan ilimi ɗin, abin da ake lissafi ne a cikin wannan, cewa ana iya gane idan mutum sunansa ya faɗo gidan kaza, ko aka haife shi lokaci ka, har yanzu ana yi ma, za ka gani ana rubuce-rubuce, ko a yanzu internet, sai a ce ka duba a wani wata aka haife ka, sai ka ce watan 8 ko watan August kenan. To sai a ce to a wace rana, a ce ranar Laraba, sai a ce to ba a yi lissafi August ranar Laraba, sai a yi lissafe-lissafe, a ce akai wannan kana da matsala, ba za ka yi arziki ba. Ya aka yi kawai wani lissafi da shirme, ba sai da aka gano wannan ba, sai ba za ka yi arziki ba, ko kuma a duba sai a ce watan 9 ka haife ka, kuma ranar 3 an ci, kai kai ba magana ne, ai kawai fita kasuwa kana da arziki, domin a yi lissafi. Ana yi da yawa irin wannan abubuwa, sai a ce ka lissafa su, abin ma abin takeici ma, ba wai wani za ka tambaya ba, kawai za a gaya maka lissafin ne, a ce ka duba wani gida ka faɗa kai, gidan kaza da kaza, ga su nan suna ta yi. To irin wannan kaga tsafi ne. To shine astrology. Akwai wasu lissafe-lissafe da halittafai ake da su, za ka ga ana sayarwa.
na wannan bayanan mutun ya karanta wai dan ya gano lissafi nan ma na ga wani abin nan cikin irin wannan yan gargajiya shi ma wani littafi ko duba da kanka ko duba da kanki ne da yake mata ake wannan duba da kanki wato baka bukata baka je wajen mai dubar kawai ka duba lissafin ka gani ina wani gida kake ina ka kwana ina zaka tashi kaga wannan ya tsafi ne irin wannan da aka tabbatar yayi ikirari sai a sare wuyansa cewa shi ya rubuta littafin domin ya yada sihiri a cikin mutane wannan tsafi ne haramun ne to saboda haka daga ciki akwai ilmin nujum ana lissafi da taurari alhali lissafi da taurari abu ne da yake Allah ya bamu labarin mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin abin da suke shi yasa ma Allah ya aiko Annabi Ibrahim yayi musu tahaddi kalubalanta su da abin da ya shafi wata taurari Allah ya bamu labari a cikin Al-Qur'ani game da Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da yake jayayya da mutane wakadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal yakuna minal muqinina falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban kaga ai yace haza rabbi saboda a lokacin sa suna bautawa wata da rana ne amma wata da ranar sun kuma suranta su a wata sura ma'ana itikadin su ya rataye da wata da rana amma sai suka yi musu wato suka dauko sura suka yi gumaka wanda kowanne yake nuna wadancan wanda suke bautawa tauraron an gane ko to shine Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya sa yayi musu wato kalubalanta su da wata taurari shine kasancewar duk abin da ake bautawa ana fata a samu amfani a wajen sa kuma ana tsoro watakila yana da me zai iya yin ukuba ko yayi maka abin da ba daidai ba to shine Annabi Ibrahim lokacin da ya ga taurari cikin dare ya duba ya ga abin da yace to waɗannan su ne iyayen gijin amma da aka waye gari sai ina mai su ya rasa to ina suke yanzu ina bukatar su ba su nan ban gansu ba da ya ga wata yace ah to wannan wata il shine ubangiji tunda ya fi waɗancan girma da aka waye gari ya ga bai ganshi to ai ya bace shi ma in na bukace shi lokacin da nake da bukata da ayi ne ai baya nan ya za a yi ya ga rana yace ah haza akbar to wannan ma ai ta fi girma falamma afalat qala ya kam inni bari'un mimma ta to shirku yace na bari tunda watan ma ranan ma gashi ta gushe dare yayi kenan ashe duk wayannan ba abun bauta bane tunda ba sa iya dawama kai kuma a matsayinka na mabukaci bawa 24 hours service kake so kana bukatar ubangijinka awa 24 kimtawar ido in ba ubangiji ya zaka rayu kana da bukatar Allah in babu shi mahalicinka saboda haka yace dukkanin wayannan ba ababun bauta bane tunda ba sa tabbatuwa yace inni wajjahtu wajhiya lillazi فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين سي كوري abin da suke bautawa cewa ba daidai bane to aga anan an yi kalubalance su da mai da wata da suke bauta da rana da saurari kenan suna kuma tsafi da wayannan ababan bauta nasu suna ganin cewa suna tasiri suna iya kaza suna iya kaza Allah ta'ala ya kore wannan cewa ba su da wani tasiri haka nan kuma ana yin tsafi da manazil mana hanyoyin taurari wato yadda suke tafiya ko suke sauka ko ai kaza duk ana yin tsafi da irin waɗannan al-aflak kenan shine waɗannan wato yanayin taurari da inda matafiyar taurari da makamantan irin waɗannan duk ana yin tsafi da irin wannan ma'ana abinda ake nufi ana yin lissafe da shi sai a ce an gano gaibi akwai kaza zai faru kaza ba zai faru ba za a yi kaza ba za a yi kaza ba wannan kuma shine tsafi wannan kuma shine tsafi saboda haka shi ma kafirci ne kuma yana daga cikin nau'i da ake yi na tsafi da kuma hanyoyi da dama da mutane suke bi wajen tsafaci ba iya wannan ba daga ciki akwai zane akan ƙasa ko kuma ma'ana bugun ƙasa shi ma tsafi ne bugun ƙasa ma'ana za a je ƙasa ana yin wani abu da ita misali dan a yi mai wai a gano gaibi da wannan abin akwai sa'a ba sa'a me zai faru me ba zai faru ba ko kuma lissafin da muka faɗa dazu na rubutu akwai lissafi da ake yi na rubutu shi kuma lissafi ne za a buga shi ne abajada da ake cewa abajada kowane harafi yana da adadi yanzu an ce sunanka Allah ya gafarta malam sunanka Hamza ya hakuri kaga da ha karami da mim da zai da kuma ta to kowane adadi ne sai a ce ha karami abajada ha kaga a shine daya kenan ba biyu kenan ja uku kenan abajada ha hudu kenan to sai a sa hudu hamza ko sai a je mim kuma shi nawa ne
ace goma, sai a haɗa hudu da goma, sai a je zai ace tara, sai a haɗa hudu da goma da tara, sai a je ta ace sha biyu, sai a haɗa, sai a ce ya bada lissafi kaza, sai a ce to a buga kaza a gidan kaza, a ƙarshe sai a ce a to kaza ne, sai a yi bayani. Almuhim wasu lissafe-lissafe ne, da irin wannan dangin tsafi ne, kuma shaidan yana shiga kowane gida cikin waɗannan gidajen, babu inda shaidan baya shiga domin ya dilmiyar da mutane. Dan abin da ake yi dama batun neman fahimtar gaibi ne, kuma tsafi asalin dama daga cikin mafi girman abin da ake a tsafi shine aliko gaibi. Aliko gaibi cewa me zai ne zai faru, me ne ba zai faru ba, abin da yake da tasiri wanda baya da tasiri da makamantan waɗannan. To Allah ta'ala ya raddi ga waɗanda suke irin waɗannan akan cewa waɗannan halittu ne na Allah, da rana da wata da taurari ba su da wani tasiri. Allah ne ta'ala ke hukunta al'amarinsu baki ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna rabbakum allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al'arsh yughshi al-layla an-nahara yatluu hasisa sai ce wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatin bi'amri. Da wata da rana da taurari duk Allah ne ya halicce su, kuma shi yake sakhare su, ma'ana ya hore su. Duk abin da yake faruwa na sha'anin wata da rana da taurari duk al'amari ne na Allah, shi yake tafiyar da su yadda ya ga dama, shi yake tafiyar da su yadda ya ga dama, shi ke hukunci akan su yadda ya ga dama. Saboda haka halittun Allah ne, kuma shi ne ya dora su akan abin da suke gudana da shi na ainihin wato haske da kuma kewayawa da duk abin da suke aikatawa, ƙarƙashin taskhiri ne na Allah. Allah ne ya halicce su kuma yake hukunta sha'aninsu. Haka Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'alakum nujuma sai ce litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Allah yani ya halicci taurari, ya faɗi manufa halitta taurari sai litahtadu biha, dan ku shiriya su zanto masu nuni gare ku, masu shiryawa idan kuka yi mi fi dhulumatil barri wal bahr, a cikin duhu na ainihin wato tudu da kuma ainihin kogi. Idan mutum ya kama hanyar tafiya cikin hamada ko cikin daji, ya bace hanya ko a cikin teku, to insha Allah in yana da wannan fahimta zai iya gane yanayin taurari, ya gane gabas da yamma, ya san inda zai samu ainihin mafita. Haka Allah ta'ala ce wa alamati wa bin najmi hum yahtaduna. Da alamat shine tuddai da tsaunuka, sune alamat. Da kuma taurari mutane suke gane hanyoyi, manufarsu kenan gane hanya ga wanda ya dilmi a cikin ainihin wato duhun ko dai tudu ko kuma ruwa. Sannan Allah ta'ala ya ce inna zayyana samaa bi zinatin al-kawakib, ko samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Kenan sannan kuma daga abin da aka halicci taurari shine tsare samaniya, banda hasken da suke yi suna da ado, ado ne ga sama, yadda za ga taurari sun haske samaniya, ado ne. Sannan kuma tsari ne ga barin shaydanu masu kokarin jiyo abin da yake faruwa a majalisin mala'iku a samaniya. Shi ne ce wa hifzan min kulli shaytanin ma yace la yasma'una ila al-mala'il ala wa yuqzafuna min kulli janib. Za a jiho su da taurari, kaga an fadi daga cikin manufar taurari shine me, shine jifan shaydanu masu kokarin satar ji. Saboda haka duk wannan shine ya bayyana manufa ta waɗannan taurari da wata halittu ne na Allah. Ga kuma Allah ta'ala ya yi bayanin dalilin halittar su, kuma za a waye gari wata ran babu su baki daya, Allah zai gusar da su. Yace idza sama'un fatarat wa idza al-kawakibun tasarat, za a gusar da su su tarwatse babu su wata rana. Kaga ashe ba abawan bauta bane, tunda wata za a waye gari wata ran babu su ba, gaba daya Allah zai tafiyar da su. To saboda haka taurari da wata ba su da wani tasiri a cikin komai, kamar yadda zo a cikin hadisin da muka karanta na al-istisqa bil anwa, neman ruwa ta hanyar taurari. An ga taurari ce za a yi ruwa, ba za a yi ba, damuna za ta kiyo ba za ta yi ba, tauraro bai da wani tasiri. Allah shine mai yi, Allah shine mai yi. Ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, Allah ya masa rahama, yayi babu, yace bab fin nujum, babin da yake bayani akan taurari. Sai ya kawo ainihin wato isnadi, ya tike zuwa ga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, kala yace kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace man iqtabasa shu'batan minan nujum, wanda wato ya tsurwurci ya nemi ilimi na wani sashi, shu'ba wani yanki na ilimin taurari, faqad iqtabasa shu'ba min as-sihr, to ya tsurwurci ya koyi wani yanki wani sashi na ilimin sihiri. Ana nufin wanda yake mara amfani din nan, wanda ake koyo domin a koyi aleko gaibi da shi. In mutum ya je ya koya, to ya koyi wani sashi na tsafi, ya koyi wani sashi na tsafi. Abin zai baka mamaki fa, yanzu dan tako in kai a nan cikin lungu, wallahi za ka je ka samu wanda yake koyar da wannan ilimin taurari, ba sai ka yi nisa ba, a nan cikin lungu.
kana dan takawa zaka je ka tadda mutane suna zane suna lissafi da taurari domin ai yana nan a rubuce a littattafai amma haramun ne ai wannan ilimi din bai da amfani wanda zai kai ga me ga koyon tsafi ga koyon leko gaibi sanin sa'a rashin sa'a wane ne ana yi tabbas ana yi a garin nan ana yin ilimin ko mutane suna nan suna zuwa wajen su har ana abin nan ana duba musu da wannan ilimin zane da lissafin ana yi kuma ana zuwa sosai masu zuwa suna zuwa kaga wannan alhali kaji dai abin da aka bayyana nau'i ne na tsafi ko matsafi kafiri ne ya riga ya bar musulunci tuntunma kafiri ne bai da abin nan bal ma da akwai shari'a da tunuma babu shi a duniya domin haddu darbatu bisaf haka yazo a cikin hadisi saboda aka ce man iktabasa shu'ba min an-nujum yace faqad iktabasa shu'batan min ash-shi'a shu'batan min as-sihr to haka nan yana daga cikin nau'i da na bayyana na tsafi shine wannan zane din yazo ma a cikin hadisi shi kuma Abu Dawud da Imam Abu Dawud ya rawaito yake cewa qala haddathana qatan ibn qubaysa an abihi qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-iyafatu wat-tira wat-tarq min al-jibt duwa inna abwa guda uku suna cikin tsafi shine al-jibt aikin shedan shine al-iyafa al-iyafa shine abin da mutanen jahiliya suke yi na kokarin gane sa'a ta hanyar tsuntsaye shine iyafa ko kuma al-iyafa shine abin da mutane suke yi daga cikin abubuwan da ake leko gaibi da at-tira shine tamfi mana an har abin nan din tsuntsaye an ba su a ga ina suka yi ko kuma abin nan tamfi a tamfa in an ga kaza kaza ne an ga kaza ba kaza bane tamfi da kuma at-tarq at-tarq yani al-khat shine at-tarq mana zani shi al-iyafa shine zajru at-tayr wato kokarin firgita tsuntsaye domin a gane ina za su yi in suka yi dama sai a ce akwai sa'a in suka yi hagu a ce ba sa'a kaga wannan ai abin nan tamfi ne da kuma at-tayra shine shi ma dai tamfi in an ga makahu misali ko kaza to babu sa'a ko da sa'a ko abu kaza zai faru to wannan ya ce min al-jibti da kuma at-tarq at-tarq shine al-khat zani zani na kokarin nemo abin nan leko gaibi a zana a ga da sa'a ko ba sa'a duk wannan ya ce min al-jibti jibti a rawaito daga Abdullahi ibn Abbas da Abu al-Aliya da Mujahid da wasu suna ce al-jibtu huwa as-sihr yana cikin sihiri bugun kasa da zane shi ma menene sihiri ne tsafi ne haramun ne kafirci ne shirka ce haramun ne domin ana yi ne domin a yi aleko gaibi duk abin da za a yi irin wayannan ko kuma wani tasirin da za a yi wani abu dan wani abu ya samu wani ya ce yana daga cikin tsafi daga ciki kuma akwai tsafin da ake yi na yin tofe-tofe shine wasu maganganu da ake yi wanda ba a gane ma'anarsu mai tsafin shi ya san inda ya koyo abin sa cikin shedanin su koya masa yayi wasu maganganu a cikin wato lafazin da ba a gane me yake faɗa yana tofawa yana kullawa in ya tottofa shine wanda Allah ya ce mu nemi tsare min sharrin nafathati fil uqadi sharrin mai tofi a cikin kulli a tofa a kulla wannan ma tsafi ne an yi ne da nufin wani abu na sharri shi yasa mu aka saukar da wannan sura ta kul a'udhu bi rabbi al-falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab sai aka ce min sharri nafathati mai tofi yana tofawa yana kullawa wannan ma tsafi ne duk wayannan nau'i ne na tsafi ba a yin irin wannan ana yi gashi nan masu yi suna kuma duk wannan gashi ya tabbata a cikin shari'a cewa duk wannan tsafi ne haramun ne haramun ne ana yi ne da nufin wani abu ana fadar wata magana da ba a gane me ake cewa shi ya koyo a wajen ainihin wato masu koya da sihiri domin yin wani abu ya tasiri to saboda haka dukkan waɗannan yana cikin anwa as-sihr saboda haka haramun ne aikata su haramun ne wayannan abin kuma dukkanin su abin da ya shiga cikin wannan suna na sihiri an bayyana cewa haramun ne kuma yin shi kafirci ne bal ma koyarsa ma kafirci ne koyarsa ma kafirci ne bare kuma aiwatar da shi da aiki da shi mala yace wa halluhu bil wahyi nassan yushra'u amma bi sihrin mislihi fayumna'u to yanzu mala yana bayani akan idan an yi sihiri taya za a warware shi in an yi sihiri taya za a warware shi ne mala yake cewa wa halluhu bil wahyi nassan yushra'u ya halatta a warware sihiri da me da shari'a da alqur'ani da addu'o'i da shari'a ta yadda da su ana iya warware sihiri da shi ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura abin nan
binnan kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nasi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa sihiri domin ya karanta kuma Allah ta'ala ya ainihin wato bashi lafiya daga wannan sihiri to kaga ya halatta a warware shi da me da nassi na shari'a alqur'ani da addu'o'i da shari'a ta yadda da su ya halatta a karanta alqur'ani domin a warware sihiri in an yi alqur'ani yana maganin sihiri kamar yadda muka gani a aikace gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya karanta alqur'ani Allah ya bashi lafiya saboda ana karanta alqur'ani dan a warware sihiri baki ɗayan alqur'ani duk inda aka karanta Allah ta'ala zai bada lafiya in dai mutum ya karanta alqur'ani wanda aka wasihiri ko ana tuhuma aka karanta masa alqur'ani to Allah ta'ala zai bashi lafiya zai yayi masa wannan ya tabbata a cikin nassi na shari'a an gane ko sai yace to amma a warware shi amma bi sihirin mislihi fayuramu idan ayi mutun tsafi yaje wajen wani matsafin domin a warware kuma haramun ne domin shi ma dai ta'awuni al ismi wal udwan taimakawa ne akan a ci gaba da yin tsafin kasuwa za a ci gaba kenan ha tunda wani zai ce ni zan yi sai su zo waje na wancan kai ka warware sai mu raba riba ko ba wata kila ko kuma shi yayi abin sa ba dan a dawo wajen sa ya warware ko ba haka ba kenan ba za a je wajen matsafi domin ya warware sihiri ba shine ake tare shi annushra annushra shine halu sihiri bis sihir haramun ne wannan warware tsafi da tsafi haramun ne in an yi wa mutum sihiri ba za a ce a koma wajen wasu bokayen ba a ce su kuma su yi magani ba a yi haramun ne domin zuwa kan shi ma wajen matsafin haram ne takawa aje bare kuma a ce yi ma aiki in yi ma aiki kai ma ka shiga kenan ka shiga matsala ka yadda ma yana iya aikin ma ka bar musulunci yana iya warware amana imani da abin da yake aikata shi kan shi ka bar musulunci saboda haka malam yake cewa warware sihiri da sihiri haramun ne zamu dakata nan insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu tashi a wannan gaba Allah ta'ala ya tsare mu baki daya amin daga dukkan sharri kuma Allah ta'ala ya tsare mana imani wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum